malami ne yake wa'azi sai ga wani yana sabo ya wuce yace kai ba kyau, yace malam nagode, to kakka sake, yace insha Allah malam ba za a sake ba, yace to shikenan, sai malam ya wuce. Gobe sai ya zo ya tarar da shi yana ci gaba da sabon, yace kai ba kai ne wa'azi je ba, yace ni ne malam. To ya baka bari ba, yace insha Allah yau za a bari. Yace to kafa bari, yace na bari. Malam ya wuce, gobe sai sake tarar da shi a gurin, kai wannan irin mutum ne. Shekaran jiya na ganka kana laifi, na ma wa'azi, ka ce ka daina, yau na zo na tarar ka ce ka daina, na sake tarar da kai yau kana je yi, wallahi Allah ba zai ma gafara ba. To inda malam ya kuskure kenan. Sai mai saban ya mutu, malamin ya mutu, suka tsaya a gaban Allah. Allah ya ce malam tafi wuta, wa ya gaya maka ka gaya wa bayina ba zan musu gafara ba? Haka ake wa'azi? Kai kuma da aka ce ba za ka shiga aljanna ba, tafi aljannar, in akwai wanda ya sai ya hana ya hana. Shi yasa wani yana wa'azi sai kai kansa wuta ma bai sani ba. Su mutane kakka fitar da su daga rahamar Allah. Ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim